Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sukan mu ne a gidan nan. Ai mu ne hajiya ne. Maraba da zuwa. An da zuwa. Yawwa. Barka da isowa. An lafiya. Ya gajiya. Lafiya la ya gari ya Ya aiki. kokari ya su umman ta ku. Na nan lafiya la wallahi. To barka da shigowa. To a takaice da hajiya ni ma na zo ne na gabatar da kaina kamar yadda kowa ke zuwa. Gabatar da kai kamar na me ba? To a takaice dai ni ma na zo ne ina so na yi rubuta ke. Purchase your tracks today. Mutane kamar da ba. Ina son So, so wani iri kake ne? soyayya dai. Soyayya dai ka sani saurayi da mutuwa. Yanzu kaunarka da Allah dan umma. Girman naka ya kai matsayin ka zo ka dubi tsabar ido na. Da shekaru na da komai ka ce ni kake so da aure? Kai gubda ni? Ko da lambi a cikin. Akwai babba ma kuwa ka je ka tambayi uwarka sannan ka gane za ta gane da kai inda ne. Ce ka za ta baka tarihi. Rashin kunya naka har ya kai wannan matsayi? To yanzu dai ma dai tukunna bari za ka tashi ka bani guri ko sai dan kunci a kanka. Ina zuwa jira ni. Jira ni ka gani. Kai ban san abin da matan nan za ta dauko ba. Bara ka gani in tashi in tafi ka dauka ka kai. Karamin mara kunya me yasa baka tsaya ba? Ai da ka ga abin da zan maka yi. Da na ɗauki hukunci a kanka mai ƙarfi. O ni ƴar ubana kai jama'a wannan irin zamani da Allah ya kawo mu. Kai ka ga yaro yaushe muka gama wasan ƙasa da uwarka. Allah ya ta same ka muka ci kashin ka muka ci fitsarinka tare da ni da ita. Wai din kana ganin ka aje ɗan gemu tsirin iwajelan tsatso. Wai kai har ka kai matsayin da zaka zo ka idan tsaba ido na ka ce kana so na. La illallah. Kai wannan abu ya mun ciwo wannan abu ya mun ciwo a. Ya zo wani bakakar wani wai ina son Tabbija amma kai. Allah ya kawo mu lokaci. Tabbijan da ka tsaya da kagan kuncin da ni.